Mala an ce kai dan kasuwa ne, wani gwagwarmaya ka fuskanta kafin ka zama dan kasuwa? To alhamdulillah ni dan kasuwa ne, amma ba na fara zuwa kasuwa da na kasa kaya ko da jarin kuɗi ba. Na fara daga aiki. Wato yawanci wani suka kai ni kasuwa aiki nake musu a rumfunansu da sana'o'insu. Na da masu gida wajen guda 3 ko 4 duka aiki nake musu. Daga bisani kuma wani daga cikin 'yan kasuwan ya cire ni daga yin aiki, ya ce ya fara bani kayan je in sayar in kawo masa kuɗi. Da haka har na zama ɗan kasuwa. Haka wannan shine ainihin kamar in ce inda na fara. So kuma gwagwarmaya da kalubale da ɗan adam wanda ya taso akwai yanzu da zai fuskance su. Amma dai alhamdulillahi na iya cewa a zuwa na yanzu na shiga gwagwarmaya da yawa, na shiga nasarori da yawa. Wannan shine halin da nake ciki. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.